Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. So a yau za mu yi maganganu wato akan wannan babban mawaki da kuke gani wato mai suna Hamisu Bireka, wanda aka fi sani wato da sarkin waka wato ta bangaren soyayya. Wato yanzu ne wani babban labari ya shigo mana musamman ma dangane da wato al'amuran yau da kullum, musamman ma wato a bangaren samun daukakar da wato Hamisu Bireka yake da ita. Wato hakan ne yasa wato ya samu cincirar da mata waɗanda suke ta layi kuma suke ta dandazo wato dangane da cewa suna ta fama dangwala mishin lakin da kuma comment dangane da cewa wato suna so wato yayi wuf da su da Hausa, wato ya aure su ya higa da su daga ciki. Wasu da yawa sun ga cewa ya kamata a ce tabbas a ce Hamisu Bireka ya samu matar da zai aura tun yanzu, domin dukkanin abokansa da kuma sa'anninsa wato dukkaninsu sun riga sun yi aure, kuma har yanzu wato ba da takamaiman budurwa guda ɗaya wacce ya kamata a ce ya samu ya aura kuma ya yi wuf da ita. Sai da a yanzu lokaci ya riga yayi wanda ya kai ga cewa wato ya ware wasu 'yan mata guda 3 zuwa 4 wanda ya tabbatar da cewa wato su yake so, kuma su yana da tabbacin cewa idan bai aure ɗaya daga cikin su ba to fa sai dai ya aure su baki ɗaya. Sai dai wato akwai wasu yan uwansu wato mawaka waɗanda suka tattofa albarkacin bakin su, inda suke ganin cewa kamar wato hakan da ya dauka kamar bai daidai ba, kuma suna ganin cewa wato kamar wato bai kamata ce ya auri wato yar uwarsa wato mawakiya ko kuma wato yar fim ba, wato kamar wato idan yayi haka kamar ba shi da basira ko kuma wato akwai lauje cikin nadi, ko kuma wato ita jarumar ta hada shi da wani bokanta ko kuma malaminta, inda wasu da yawa suke ganin cewa yanda tauraruwa Hamisu Bireka take haskawa bai kamata ce ya auri wato jaruma ba, domin dama ai dukkanin wata jaruma ko kuma wata mawaƙiya wato akwai wani ɓoyayyen sirri a tsakaninsu da ita. Sai dai akwai wasu manya-manyan mawaƙa da kuma manya-manyan jarumai musamman mata bangaren matan da kuma bangaren mazan, inda suka tattofa albarkacin bakin su, inda suka yi zage-zage kuma suka yi ta cece kuce dangane da wasu abubuwan. Sai dai kafin nan ina mutanen da suke yawan daukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Sannan kuma ina sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙinsu su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya a dinga neman su. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel. Sannan ina wayanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma program ko project ko wani abu makamancin haka, ku sani cewa ku kanku domin ku yi suna kuma a san ku a duniya ku zama celebrities, za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. So sannan kuma bugu da ƙari na 'yan kasuwa waɗanda suke so za mu tallata musu kasuwancinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa ku kanku lokaci ya riga yayi, ga wanda yake bukata za mu yi talla zai iya ɗaukar nambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina masu magunguna na gargajiya waɗanda suke so za mu tallata musu hajojinsu. Ku sani cewa ku kanku akwai mutane da yawa wanda suke buƙatar irin magungunan ku. Sannan kuma ina malamai magada annabawa wanda kuke iya cire aljani ko aljana daga cikin jesin ɗa namiji ko jesin ya mace. Ku sani cewa ku kanku akwai dubunnan mutane waɗanda suke buƙatar wato magunguna irin naku. Ga wanda yake buƙata mu tallata mai baiwarsa kuma hajarsa a faɗin duniya zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sai dai amma dan Allah da annabi dukkan wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa yake bukata ba, dan Allah kai ya kokarin ɗaukar lambar mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp din. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya jimu wato bangaren wato mawaka ko kuma mu ce wato bangaren babban mawaki wato Hamisu Bireka, inda ake ta rade kuma ake ta jita dangane da cewa wato zai auri mata 4 a lokaci ɗaya. Inda wasu da yawa sun tabbatar da hakan, wasu kuma ba su yarda da hakan ba, inda wasu da yawa suke cewa ba guda 4 bane wato guda 3 ne. Tabbas maganganun suna da matukar yawa ko maganganun suna matukar bayyana mutane mamaki, inda wasu da suke ganin cewa tamkar Hamisu Bireka wato an mihi asiri ne, wato in ba asiri aka yi babu ta yana zai wato ce zai auri jaruma ko kuma wato mawaƙiya, musamman ma mawaƙiya ma, inda wasu da suke ganin cewa wato yar fim, inda suke ganin cewa kamar hakan bai dace da ba kuma ba girman sa bane. Sai dai wato ta bakin jarumin wato shi Hamisu Bireka, inda ya kawo dalilai masu ƙarfi, inda yake cewa dalilin da yasa zai auri wato jaruma yana ɗaya daga cikin wato halayen wato mutane masu haƙuri ko masu tawakkali da kuma sanin ya dace, kuma yana da zai sa wato mutane musamman ma wanda suke yi wa kallon wato jarumai mata da kuma maza wato mutanen banza, zai sa wato a tabbatar da cewa su ba mutanen banza bane. Sannan kuma hakan zai ƙara janyo hankalin wato jarumai mata da kuma jarumai mazan domin su ƙara haɗe kansu wato domin a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kuma zai ƙara tabbatarwa da cewa wato za su dinga aurar junansu, kuma hakan zai ƙara danƙon soyayya da danƙon shakuwa, kuma ba zai sa wato a dinga yi wa juna wato kallon wato kare jini biri jini ba. Wannan dalilan ne yasa yake ganin cewa ya kamata a ce a aure su.
kuma yana ganin cewa idan har bai aura ba kamar ya ci amana kuma bai yi abin da ya dace ba. Mutane da yawa suna ganin cewa wato Hamisu Bireka ya kafa hujjojin da ya kamata a ce wato ya aure su. Akwai wata majiya mai karfi inda ta kara da cewa wato akwai furcin da yi wanda yake cewa ai idan bai aure su ba babu wanda zai aure su. Da haka wannan magana ta janyo cece kuce kuma ta yi maganganu da yawa dangane da cewa tabbas akwai wato lauje cikin nadi, kuma wannan magana ta babban mawaki Hamisu Bireka me take nufi? Tabbas akwai abubuwa da yawa wanda suka kunsa wanda yake ganin cewa wato idan bai aure su din ba akwai dalili. Akwai mawaka da yawa wanda suka kira suka bayi shawara, kuma bugu da ƙari akwai jarumai waɗanda suka kira suka bayi shawara, sannan bugu da ƙari wato akwai wasu wato da suke cikin matan su ma kansu jarumai ne waɗanda suka kira suka bayi shawara, suke ganin cewa ya kamata ce karatun ta natsu kuma ya kamata ce san waɗanda zai aura. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha domin jin yadda za ta kasance.